jama'a kamar da kuke gani Dan Chadi TV ce take kawo muku sababbin labarai wato na al'adun gargajiya na garin Dan Chadi na wasa sallah. Malam ko za mu iya sanin sunanka? Sunana Abubakar Sahabi Dan Chadi. Abubakar Sahabi Dan Chadi. Dan Chadi TV tana da wata tambaya kwaya ɗaya da za ta iya yi ma. Da Allah akwai sunayen da ake kiran naman layya guda 5. Ko za mu iya sanin 4 ko 3 daga gare ka? Assalamu alaikum. Kamar wani irin nama kenan? Naman layya Yes. akwai sunaye da yake da guda 5. Ko za mu iya sanin 3 ko 4 daga gare ka? Nama na layya. Sunanai na harko. Zai iya cewa yana da kama guda 5 gaba ɗaya. Amma sunan naman layya na harko sunan naman layya. Na biyu sunanai. Na uku nama ne wanda duk wanda Allah ya kore ma zai saya da kuma ya zo yanka idan ya ci su wadata ya samu lada kuma ya sarkar saura. Masha Allah. Jama'a kamar da muka gana da ɗaya daga cikin ɗan Dan Chadi kenan kuma za mu ci gaba da kawo muku labaran daki-daki insha Allah. Ku biyo mu domin ku sha kallo. Dan TV ce take kawo muku al'adun gargajiya na cikin garin Dan Chadi kuma yanzu mun zo wurin wani bawan Allah za mu ji sunan shi da kuma yadda wasannin su suka kayata. Malam ko za mu iya sanin sunanka? Sunana Abdullahi kamar yadda wasu sai kira da Mustapha Wani ni mawaki yana waka da Dan Chadi kuma shi ne So Malam Abdullahi kamar dai da kaga Dan Chadi TV ta kawo maku ziyara muna son akwai wani sunaye da ake kiran naman layya suna kusan 5 ko za mu iya sanin 4 daga ciki daga gare ka? Suna 4 wanda ake kiran naman layya. Akwai suna naman layya yana da sunayen da ake kiran shi guda 5 za mu iya sanin 4 daga gare ka ko fiye da haka? To jama'a kamar yadda kuke gani Dan Chadi TV ta kawo ziyara akan wuri kuma mun iso wurin wakilin mai gari insha Allah. Ranka daɗe ko za mu iya sanin sunanka? Assalamu alaikum. Sunana Liman Sarkin Dan Chadi. Masha Allah. Ranka daɗe akwai wata tambaya da Dan Chadi TV ta zo da ita kuma muna son a amsa mana ita insha Allah. Akwai sunaye nama yana da suna guda 5 na layya. Naman layya yana da suna guda 5 ko za mu iya sanin kaɗan daga cikin su? Nama na layya. Sai mun ce nama na layya generally kowa sai dai abin da ake ne da layya. Nama ne wanda za a yanka ma bayan Allah wanda ya kamata a ba su sadaka. Wannan shi ne. Kamar ba bayanin shi da ke layya. kamar da kuka ji dai mun gane ranka daɗi muna godiya mun gode kuma da chat TV tana marhaba da nagode ubangiji Allah shi taimake mu sunanka ya ga sunan Allah ya su to me sunanka Muhammad Murtala da chat TV ta kawo tambaya guda ɗaya naman layya yana da suna guda 5 ko za mu iya sanin kaɗan daga ciki da gare ka naman layya suna guda 5 wani suna da mutum Allah ba ya zan tsaron ba bayanin shi muke so ba suna muke son ka lissafo mu wallahi ka to kamar ko za mu iya sanin ko da guda 2 ne to ni yanzu kun magana ga wallahi ka da sanin to jama'a to kamar da kuke gani wani ɗaya daga cikin dan chat ne muka tare a hanya za mu mai wannan tambaya malam ko za mu iya sanin sunanka Abdulaziz Ali
akwai tambaya kwaya ɗaya da muke son yi ma da Allah. Naman layya yana da suna guda 5 ko za mu iya sanin ko 4 ne daga ciki? A naman laya na dai ana cewa sirri da suya. Insha Allah su yi ne sai. To mun gode mana. Allah ya ƙara haɗa da alkhairi. mu kuma kuke kallon Dan Channel TV ta ƙara kawo ziyara a kan wuri. Mun cimma wasu suna al'amura na gashe-gashen nama. Malam ko za mu iya sanin sunanka? Assalamu alaikum warahmatullahi. Da farko dai sunana Nafi Ubuda. Channel TV ta zo da tambaya kwaya ɗaya zuwa gare ka ko za mu iya samunta. Naman layya yana da suna guda 5 ko za mu iya sanin wasu daga gare ka? Allah taimake ka gaskiya dukkan sunayen da an ka sauki ban san ko guda ba. Saboda ni yaro ne sannan tashin ba girma ɗaya na yarda ni. In bancin nama ban san suna da aka yi gaskiya a takaice naman layya. To malam na ji gode muna godiya da lokacin da ka ba Dan Channel TV kuma insha Allah za mu yi